mu. Akwai ta kamo kuma ta bangamo da farar sana, ba mai zanta kirkin alkhairin da ba ya halin zamba. A majalisar tarayya muka yi muka bi, maza mata mun yarda ta jawo mu je baba. Allahu gwani kai na kira tabaraka mai iko, kai ne guda masani kaunuka kafare ka muke da ku, kai ne ka kagi ni kai dare ilahu kayo mako, tira da ɗa a gurin annabi wanda kai masa fifiko. Allahu sa a sahab har shurafa uwa idunai roko, ni ma ka yarda da ni idan makiya na tsallake duk tarko, in sun kafa na wuce kera za a koda a bawa